za mu ci gaba da kare martabar ƙasarmu ta Nijar. Jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Shugaban ƙasar Nijar Muhammadu Tiyani ya ce za su ci gaba da kare martabar ƙasarsu ta Nijar sakamakon wani yanayi da ƙasar ta faɗa ciki tun bayan juyin mulkin nan da ya faru. Ya ce ba gudu ba ja da ba za su ga tattalin arzikinsu ya haɓaka, an dawo noma, kowa hankalinsa ya kwanta. Nan ba da jimawa ba insha Allah komai zai daidaita. Mutane dai su ci gaba da ƙara haƙuri, kuma bodojinsu da aka rufe nan gaba kaɗan za a sa a buɗe su insha Allah. Yana ci gaba dai da mobilize mutane akan cewa su ƙara haƙuri, nan ba da jimawa ba komai zai huce. Tattalin arzikin ƙasar zai dawo kamar yadda yake da, ko ma fiye da yadda yake da nan ba da jimawa ba. Ya ƙara da cewa nan gaba kaɗan duk wani ɗan ƙasar Nijar zai gane wannan juyin mulkin da aka yi to alheri ne ga shi kansa da kuma ƙasar baki ɗaya, sakamakon wani hange da suka yi na ci gaba da zai tunkaro su. Insha Allah komai zai daidaita. A ci gaba da addu'a, in ji shugaban ƙasar Nijar wato Ibrahim Tiyani na mulkin soja. Har yanzu dai ana ta kai kawo tsakanin Nijar ɗin da kuma shugabannin ECOWAS sakamakon hamɓarar da Muhammadu Bazoum da suka yi. Sun ce lalle a maida mulkinsa, su kuma sun ce ba gudu ba ja da baya har sai sun kai shekara 3 wa'adin da suka ɗibar makansa, sannan ko da za su saurari wani abu na yayu a yi zaɓe ko kuma dai su ga yadda za a yi. Shugaban ƙasar Ibrahim Tiyani ya ce nan ba da jimawa ba komai zai daidaita sakamakon wani alfanu da ya tunkaro su. Yana cewa a ci gaba da yi wa ƙasar addu'a zaman lafiya da samun sauƙin wannan mawuyacin hali da ake ciki na yanzu. Kar ku manta ku danna nan